Doka na farko da ƙasar Iran ta bayar wanda idan aka amince za ta tsagaita wuta shine duk cutar da ita da aka yi na kwanakin da aka yi ana yaƙi da abubuwan da aka lalata mata sai an mayar da shi. Kuma dole daga yanzu duk jirgin da zai wuce ta Strait of Hormuz sai ya ba da dala miliyan 2. Doka na uku shine ba za ta daina ƙirƙirar makamai dogaye masu dogon linzami ba, babu ruwan kowace ƙasa da ita, amma za ta dakata da ƙirƙirar makamin ƙare dangi saboda dama tun asali tana da takunkumi kuma ta amince da shi. Haka kuma dole ƙasar Amerika ta cire sansaninta a cikin kowace ƙasa da ke ƙasashen Larabawa wanda zai iya zama mata barazana ga ci gabanta da kuma ci gaban harkar kayayyakinta na tsaro. Sai kuma ta sake cewa dukkan ƙasashen da suka mara wa Iran baya da aka musu lalaci aka lalata musu abubuwansu sai an biya, kamar irin su ƙungiyar Hezbollah, Yaman da wasu ƙasashen Larabawa da suka amince suna bayan ƙasar Iran. Dole sai an bi su kuma sai an musu abin da suka ce suna buƙata. Hakan yana faruwa a sauran hanyoyin wucewar ruwa, amma bai fara ba sai sanadiyan wannan yakin. Kun ga kenan Amerika ita ta takalo wa kanta, ita ta fara. Shin a tunaninku ƙasar Amerika za ta kiyaye dokokin ko kuma ba za ta kiyaye ba, za ta ci gaba da ƙoƙarin takalan ƙasar Iran har sai an ci gaba da wannan yakin?